yaki akan ware gwarzan kwazan fita a cikin yakin da masu nasara da kuma waɗanda suke faruwa Allahu Akbar Allahu Akbar gaskiya zanyi mai da zanyi a daga bai ki ji wanda ba Allahu ki ji irin kalaman bakin sa ya tabbata kafin ya tafi kalaman bakin sa suke to ba tabbata ne ki tafi cikin zuciyarsa Ta fi kalmar da ke bakin sa da ke da darajar sa da Allah ya ba sa ga wani ya kantacce kaskantacce ta ce kuma ya kantacce to ka sani dukkan daraja ta kara ga zama mutum inda amsoshin sula na tambaya za ta fitar gabatarwa zargewa Isra Ventures kamfanin da ke shirye-shiryen shiri mai tsari don makallata Malikus Saifi Malikus Saifi tabbas wannan takobi shine abin da fara a gaji don haka kowa ya shirin yaki ina so ka yarda ka kawo kanka ga halaka to idan ka isa kai jarumi ne ka sauko nan mu wata ni da kai bana daga cikin ragwaje bana daga cikin matsorata maza jarumai kan mutu a fagen yaki ma ba a gida ba jarumai da dama san ta ba su dawo ba wadan su kula ne babu kullun su ba su kuma wasa kina su ba bi da ba su da hannunka a duk abubuwan da aka kalla sannan aka an sarautar da rayuwarsa dawa ka shi shi ma Allah ba zai rashi ba ba haka ne da Allah da gobe ba da kowa ba yana da guzurin wadansu makallatai na nuna wadansu shafuka akan yaki wadansu bangaren akan tasirin musulunci wani sashin kuma labari ne akan yanda gudanar shirin take bayar da karshe na cikin sa Malikus Saifi Shiryawa Hassan Bajinyawa wadanda suka taimaka da bada umarni dan Azum Baba da Balarabe Murtala Baharu bada umarnin shirin kamar Bajinyawa idan na kashe shi zanga kuma waye zaki sake su kuma ba na tsoron mutuwa ina sarakunan da suka gabata kafin ku ina wadanda kuke sawa suke yin kisan sun kashe da yawa kafin lokacin ku lahira kuma da wayoyin mawuri ne da ba a mutuwa a can Malikus Saifi Malikus Saifi sabon shirin bada umarnin shirin Kamal Mijinyawa yana fitowa